Abu biyu da bai kamata ka roƙa ba cikin rayuwa har abada. Idan ka sake ka roƙi waɗannan ababe biyu, to kai ne sanadin baƙin cikin da zaka shiga, kai ne sanadin mawuyacin halin da zaka shiga. Waɗannan ababe biyu barin su ake, da kansu ne za su zo har a gare ka. Amma idan ka sake ka roƙi waɗannan ababe biyu, to kana sallamawa ne ga rashin girmamawa. Kafin mu ga waɗannan ababe biyu, ga waɗanda ke bibiya ta tun da jimawa, kun ga cewa kalar bidiyo na ya canza. Kuma kun ga cewa a yau na kai wajen sati 3 ban ɗaura bidiyo ba. Kuma wannan ban yi shi ba haka kawai kwatsam. Akwai abin da ya faru, kuma dole ne a gare ni na canza kalar bidiyo na. Mu je mu ga me yasa na canza kalar bidiyo na, kuma me yasa ne wajen sati 3 ban ɗaura bidiyo ba. A gaskiya abin da ya faru shine na rabu da kwamfutata. Na rabu da kwamfutata. Kuma alhali a ka'ida kun san cewa da kwamfutata ce nake editing video da nake. Kuma kazalika da wata kwamfuta ce nake ɗaura video na akan YouTube. To sai gashi a yau na waye safiya babu kwamfuta a tare da ni. Ya zan yi? A wannan lokaci ne na fara tunanin ta ya zan yi in ci gaba da kawo muku video, ta ya zan yi in ci gaba da nishadantar da ku, domin bai kamata in bar ku ba haka kawai kwatsam ba tare da wani dalili ba. Kuma a kwanakin nan naga mutane da dama suna subscribe a wannan tasha tawa. Gaskiya wannan shi na burge ni sosai, kuma wannan ne ke bani karfin gwiwa na ci gaba da kawo muku video akai-akai a kowane sati. Kenan idan kai ma sabo ne a yanzu, kada ka yi jinkiri da na subscribe a ƙasan wannan video, sannan kuma ka danna ƙararrawa. Idan kuma bidiyon ya burge ka, to sai ka danna masa like. To wannan shine abin da ya faru. Kwamfuta ta ce na rasa, shi yasa na kwanaki ban ɗaura video ba, kuma shi yasa na canza kalar video na. A yanzu kuma ni ne ke ɗaukar wannan video. Ina zaune nan a wani wuri cikin gari, ina ɗaukar wannan video domin ta hakan ne kawai zan ci gaba da kawo muku video. Idan ba haka ba, ban da wata hanya da zan kawo muku video. Amma ba ni kaɗai ne ba, ina sanye da wasu takalmi masu tayoyi, zan nuna muku su a yanzu. Masani ban kun gan su ga sunan ga, su ne takalmin da nake saye. Wato za su taimaka min wajen tafiya da sauri da kuma wajen komawa a ɗakina da sauri. Wato irin kalar bidiyon da zan rika kawo muku a yanzu shine zan rika yawo ne a cikin gari, ina ɗaukar hotunan gari, ina ɗaukar bidiyon wurare tare da waɗannan takalmi nawa masu tayoyi, sai kuma ina muku magana, ina isar da saƙona ta hanyar wannan. Ni ina ganin wannan zai fi min sauƙi sosai, sannan kuma zai taimaka muku wajen gane garin da nake da kuma wajen gane wasu abubuwan da ba ku sani ba. Domin a duk inda nake wurin wani abu wanda ya kamata in yi muku bayani a kai, to zan gaya muku cewa wannan abu gawa da shike gawa da shike. Amma idan wannan kalar video ya burge ku, to ku gaya min a cikin wurin comment, ku gaya min a wurin comment cewa wannan kalar video yana burge mu. Ni kuma zan ci gaba da kawo muku irin waɗannan kalar video duk sati in Allah ya yarda. Abu na farko da bai kamata ka roƙa ba a cikin rayuwa shine abokantaka. Wato abokantaka wata aba ce wadda bai kamata a roƙe ta ba. Wata aba ce da ke zuwa a ɗabi'ance, amma idan ka sake za ka roƙi abokantaka, to kana sallamawa ne ga rashin girmamawa. A lokacin da nake yaro, na kasance ko da yaushe ni ne ke zuwa a gidan abokanai na muna fira. Ko da yaushe ni ne a gidansu, amma su ba su taɓa ɗaukar lokacinsu ba wajen zuwa a gidanmu. Ba su ma san inda gidanmu yake ba. Sai wata rana mahaifiyata ta kira ni tana bani nasiha, tana cewa daina zuwa wajen abokanan da ko gidanku ma ba su sani ba. Kun ga wannan magana da ta gaya min, maganar ta shiga cikin zuciyata sosai, maganar ta ratsa min jikina sosai. Duk da cewa a wannan lokaci ni yaro ne, amma na ji wannan magana da mahimmanci sosai, kuma tana kunshe da ma'ana daban-daban. Kuma ku wannan haka ne, a kodayaushe ni ne ke zuwa a gidajensu, amma su ba su taɓa ɗaukar lokacinsu ba wajen zuwa a inda nake. Tun da na gano wannan, daga wata rana sai na daina bibiyar su, na tsaya a inda nake. Na gano cewa ba abokanan ƙwarai ba ne ba. A yanzu za ku ga cewa akwai wasu mutanen da kuka sani a cikin rayuwarku, amma
idan ba ku bane kuka kira su ko kuma a WhatsApp misali idan ba ku bane kuka tura musu saƙon farko to su ba za su taɓa turo muku da saƙo ba. Ba su damu da ku ba, suna rayuwarsu cikin farin ciki ba tare da ku ba. Idan kuka haɗu da irin waɗannan abokanai to ku san irin matakin da za ku ɗauka.